Sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. A duniya cikon burina ne na samu matar da zan yi auren sunna. Ni kawai da damuwar ruhi ke zana doso lisan da na ji zafin rana. Karki gudu ni ke dai na kira tsugunna matan kudu su ne ba sa da mayafai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Da dukiya ake shanawa, lafiya ke saka a jura zafin nema. Ga turare ashe dogo bayin kyauta, babu kyashe shi ne hali na 'ya'yan girma. Ga jumare sarki kake fada ta kaji na faɗa ma, dan na sani Allah ne maganin mazafai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Farin ciki yana samuna inda juyo na ganki kin tsaya dama na. Ga jumare Ga tambayar da ban amsa ba an yi mun wai kina ina uwar 'ya'yana. ga jumare Juyi nake shogin ƙaunar kina ta jana ne tun kaɗa ki zo ki rairaya da faifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni takawa nake yanci na musulunci zuwansa muka san jin daɗi. Ga turare a baya sansanin dangi na sun yi kunci gare mu babu damar kauɗi. Ga jumare a yanzu ga damar taku irin na faɗi, in nai kure don Allah karka kai ni gwamfai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Idan na fara lissafi na sai na gano sannan ya game mun komai. Ga jumare Ga zuciyar da ke son kwazo ci take mun yi kokari ka zamto jarmai. ga jumare Ke dai so don Allah banda ban makamai kin san maciji mai sara yana da dafai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Mai haƙuri da halayyata shi nake so rukun da zai yi mun ba tsauri. Ga turare zama da shi na dinga kulawa, ban sakewa na je na faɗi kan tsandauri. Ga jumare komai kake so zane maka shi da sauri, sirrin mu babu mai je mu rufe shi da murafai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Mi kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Ni kwaikwayon manzon Allah ka kai sharifai sun yi kwaikwayon manzon Allah dukan kalifai. Danna subscribe